أعوذ بالله بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله فلنقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga wani majhul, wani nakira, domin ya zuwa yanzu wallahi ban san mutumin ba domin ban taɓa ganin shi ba. Sai dai sakamakon sharri yake yaɗawa, to wannan clip video nasa yayi yawo. Za ku ji shi gun da yake danna maganganun da wani mai rawani yayi da larabci yake fassarawa kamar yadda zan danna don ku ji su. Ina ‘yan uwan Iraniyawa, ‘yan Shi'a, ku zo ku ji sauran ‘yan uwanku daga bakin malamanku. Subhanallah. Wallah innal kuffar afdal min Abi Bakr wa Umar. Ce wallahi innal kuffara afdalu min Abi Bakr wa Umar. Yace ya rantse da Allah kafurai sun fi sayyidina Abubakar da Umar daraja. Bari ku ji karashan. أقسم بالله أمريكا يهود نتنياهو أريال شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر. يتي أقسم بالله أمريكا يهود نتنياهو أريال شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر. يتي نارن سيد الله ويارن سيد الله دا أمريكا دا يهوداوا دا نتنياهو دا أريال شارون tsohon prime minister na Isra'ila kenan, ya ce sun fi Sayyidina Abubakar da Umar falala da daraja da ninki 1000. Ya ci gaba da cewa كلب أريال شارون كلبه ليس أريال شارون عنده كلب ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر. ya ce kalbu Ariel Sharon kalbuhu laysa Ariel Sharon indahu kalb ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر. yace karen Ariel Sharon karensa yace ba Ariel Sharon ba, Ariel Sharon yana da kare, to wannan karen ya fi Abubakar da Umar falala. To jama'a, mu ahlus sunna kowa ya sani cewa ba ma son kafirai Isra'ila da Amerika, sannan kuma ba ma son mutanen Iran saboda ba musulunci suke yi ba. Shi yasa muke cewa dukkansu muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinsu, ya kaskanta su, domin ba su da buri sai ganin wato karewan musulunci da musulmai. Ko kuma da kuka ce ‘yan Iran ‘yan uwanku ne, to kun gani su a wurinsu wayannan kafiran na Isra'ila da Amerika sun fi musu ma Abubakar da Umar. Netanyahu wannan mashayin jinin da Ariel Sharon da ya gabace shi, kai ba masu ba, karen Ariel Sharon ma ya fi Abubakar da Umar. Shin har yanzu wannan ‘yan uwanku ne? To wannan mutumi da Allah ya tashi tona masa asiri sai ya buɗe maganarsa da ƙarya, domin ya nuna cewa ina ‘yan uwan Iraniyawa, wato yana kiran mutanen Najeriya da suke goyon bayan Iran cewa ku sani wannan mutumin ba Iraniye ne, ku kuma kuna goyon bayan ƙasar Iran. To wannan ɗin ƙarya ce. Da farko idan baka san wannan mutumin ba, mu mun san shi sama da shekara 20. Shi ɗin ba Iraniye ba ne. Shi ɗin ɗan ƙasar Afghanistan ne. Sunansa Hassan Allahyari, sunansa kenan. Sannan wannan mutumi wa ya gaya ma cewa mai magana da yawun 'yan Shi'a ne? Wannan mutumi kamar mu yake, ɗalibi ne na ilimi, amma bai kai ya zamo malami wadda zai yi magana da sunan Shi'anci ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu sai in ce maka, wannan mutumi yadda kaga yake waɗannan soke-soke da zage-zage,
to har mu ma da ba mu yarda mu yi irin yadda yake yi ba, yana zagin mu, yana cin mutuncinmu, kai yana ganin mu ba ma cikakkun 'yan shi'a ba ne ba. Amma duk da haka sai ka ce shi ɗin za ka kafa hujja da shi wurin rushe ƙasar Iran da kuma rusa shi'anci, duk da yana mana ganin mu ba cikakkun 'yan shi'a ba ne, yana ganin ƙasar Iran ba cikakkun 'yan shi'a ba ne domin ba su yarda su yi irin abin da yake yi ba. Amma duk da haka za ka kafa hujja da shi? Kenan baka da hujja? Sannan idan irin abin da kake so ka yin kana ga kana da daman yi kuma ba matsala ba ne kuma daidai ne, sai in ce to idan har wannan mutumi da ka danna jawabinsa hujja ne ga ƙasar Iran kuma hujja ne ga 'yan shi'a, to ai kuma akan samu wasu mutane a cikinku sukan yi maganganu kamar yadda za mu danna ɗaya daga cikin malaman salafiya, ka ji gun da yake ce Imam Ali alaihi salam munafiki ne. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleiman Adam fadin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba wai haka ba. Sayyidina Ali munafiki ne, ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne, billahi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne, amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu fadi. To kenan tunda an samu wani daga cikinku ya kira Imam Ali da munafiki, kenan kuma kun tafi akan Imam Ali munafiki ne? Wannan wani irin hukunci ne? Abubuwa nawa ne musulmi ke yi alhali a musulunci ba a yarda mutum ya yi ba? Abubuwa nawa ne ake samun salafawa ke yi alhali ba a yarda a yi wannan abin da ya yin a salafanci ba? Na sha jin malaman salafiya suna haramta takfirul mu'ayyan. So nawa muke ganin 'yan salafawa suna yin takfirul mu'ayyan? Don haka nake so in ce, ka daina dariya domin karenka ya kama zaki. Da wannan abu da kake yadawa, baka isa ka sa mutane su ki ƙasar Iran ba. To yaushe ma wanda yake kafirta iyayen annabi, yake cewa 'yan wuta ne, har zai samu baki don ya nuna wani yana zagi ko kafirta wani sahabi? Ku da kuka kafirta iyayen annabi kuma kuka kai su wuta? Saboda haka kama karo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.